na ce kai baka ga ɗakin nan cike yake da littafai ba, buɗe ga Buhari ɗin ka karanta mini. Wai to ai za mu tattauna matsaloli da yawa ne, na ce ai mu tauna ɗaya mai ma'ana ta fi mu tattauna 100 amma gaba ɗaya da ni da kai ba mu kai makura a ɗaya a tattauna. To shi kenan sai ya kasa, sai na ce to ka gani, to nan ne na fito na ce to ka ga duk abubuwan da nake faɗi ya tabbata, to ni kuma na shirya littafai na shi a sai na buɗe to dubi kaza. To bai iya karatu ba, ni a lokacin ma ban gama sani ba ashe bai iya karatu larabci ba, sai in ce buɗe kaza, in ya duba sai ce sai in ce to sai in karanta, wai kuma na karanta wai a lokacin ne zai nemi ya yi bayani, sai in ce kai ka karanta mana duba, har a lokacin sai in yi li'irabi saboda ban gama fahimta cewa ma bai iya larabcin ba, bai iya karatun ba, ashe duk da turanci yake karanto. Shi ne buji-buji da shi yasa ko yanzu ya ganni yana girmama ni, kuma yana zuwa yana faɗi cewa gaskiya su da sun ɗauka Albani irin waɗannan 'yan izala ne da suke magana, waɗanda wani suka je sai su ruɗa ɗan izala da cewa a cikin Buhari a cikin kaza a cikin kaza, shi kuma ɗan izala sai ya fahimci duk waɗannan maganganun akwai su, to kan gaskiya to in haka ne to kai abin da ya to Allah ya kiyaye. Allah ya shiryar da mu a cikin alkur'ani ya ce qul hatu burhanakum qul fa'tu bit taurati fatluha. Me ya ja aka ce fa'tu bit taurati fatluha? Saboda idda'ul kadhib ala sadatil anbiya, sun ce annabawa ba sa cin naman raƙumi, haramun ne. Allah ya ce to ina karatun yake? Qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ai at-taura bata sauka ba sai bayan annabi Ibrahim, to ya za a yi kuma a ce annabi Ibrahim ma kaza bayan attaurar sai bayan annabi Ibrahim? To annan ne nake so ku gane jama'a, munazarat kun ji tsarinsa a musulunci, saboda haka ku kiyaye, saboda kana cikin karatu za su je su yi maka shiri, sai a zo sai a ce abinda suka yi wani malami kenan a Abuja yana bibiyar kasusuwan nan na karatun hiqba, sai je sanya karatun hiqba, sai suka rubuto mishi tambayoyi, wai ga su suna sauraren shi a wurin karatu, ya amsa. Ya zo min da tambayoyin nan sai na ce ka kira su ka ce su zo za ka amsa musu, amma wurin karatun ka wurin karatu ne, na ce kuma kar ka faɗa a wurin karatun ma, su zo su ce su 'yan shi'a ne, in suka zo suka ce su 'yan shi'a ne, suka ce to jama'a kun ga 'yan shi'a da muke cewa, to ku zauna nan. Na gama karatu sai ka ce to me zo da ku, sai ka zauna kai da su me zo da ku faɗa.